Maskallan mu da sauraron mu barkamu da saki saduwa da ku a wani sabon shiri na wanda muke zagaya domin ganin yadda kungiyoyi suke a jihar Kano musamman kungiyoyin da suke buga wasan kwallon kafa da sauran wasanni yau kuma da kuke gani muna filin wasa na Kano Pillars dake Sabon Gari wato filin wasa wanda aka fi sani da filin wasa na Sabon Gari Stadium inda nan ne filin wasa da kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada FC ke daukan horo. Kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada FC wato sabuwar kungiya ce da ta zama zakaran gwajin dafi a karon farko da ta shigo gasar wasan kwallon kafa ajin matasa kuma ta zama zakara a gasar wasanni da aka gudanar na kungiyoyi takwas da suka kowace kungiya fice a Najeriya. Yau za mu ga yadda ita wannan kungiya ta Tudun Wada FC ke daukan horo da kuma irin shirye-shirye da take gabanin wasanni da za a fara na gasar wasan kwallon kafa na NLO da za a gudanar a jihar Kano da kuma Abuja inda za a fafata tsakanin kungiyoyi daban-daban a wani gagarumin shiri da ita kungiyar ko kuma hukumar da take gudanar da wasan kwallon kafa ajin matasa ta shiryawa waɗannan kungiyoyi na NLO abin da yake alamta wasanni da za a fara na ƙasa baki ɗaya za a yi wannan wasa a ranar Juma'a a nan jihar Kano inda za a bude wannan gasa kuma kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada na ɗaya daga cikin kungiyoyi waɗanda za su fafata a cikin wannan gasa da zarar an bi mu za a ga yadda wannan kungiya take ɗaukan horonta da kuma irin shirye-shirye za mu tattauna da wasu daga cikin 'yan wasa da suke wannan kungiya da kuma mai horarwa na ita wannan kungiya domin jin irin tanadi da suka yi gabanin wannan wasa da za a fara a ranar Juma'a a nan jihar Kano idan Allah ya kai mu kar ku manta kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada ita ce zakara a gasan wasanni da aka gudanar ko kuma zakaran gwajin dafi na 'yan kungiyoyin da suke buga a rukunin ajin matasa a Najeriya bayan da ta samu nasara lashe wani katafaren kofi da aka shirya waɗannan kungiyoyi a Oweri wato jihar Imo kenan inda aka fafata wannan gasa a bi mu hankali a Jego Online TV za ku ci gaba da ganin mu da irin waɗannan abubuwa musamman kuma kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada FC wacce ta zama wato zakaran gwajin dafi kamar yadda nake faɗa a ci gaba da kasancewa da Jego Online TV domin ganin abin da za ku gani a cikin wannan shiri tare da Tudun Wada FC
To kamar yadda kuke gani yanzu kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada United suna cikin daukan horo kuma kamar yadda muka muku alƙawari za mu tattauna da wasu daga cikin ƴan wasan domin jin yadda suke kallon kungiyar da kuma irin manufofi da suke da shi a cikin kungiyar yadda za mu Pele kana ɗaya daga cikin ƴan wasan Tudun Wada ya zaka bayyana kungiyar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Rabi Abdullahi wanda aka fi sani da Pele. Eh, na kasance dan kungiyar Tudun Wada United. Lokuta da dama da suka shude a baya. Sai ka dinga kallon. Eh, lokuta da dama da suka shude a baya. Daga zuwa na Allah ya sa mun samu nasarori ba daya ba biyu ba. Muna kan samu kuma insha Allah. Daga wace kungiya ka zo? Na zo ne daga kungiyar kwallon kafa ta Tsamiya United. Eh. Ka buga wannan kungiya. Ya kake kallon makomata? An Allah yadda Tudun Wada United za ta samu makoma mai kyau kamar yadda ta fara da kyau an Allah yadda kuma za ta kare da kyau iznillah haka muke fata ya kalubale yake saboda yanzu kun zama ba waɗanda za a ce boyu ba kun yi suna ba Kano kawai ba har a Najeriya baki daya ya kalubale yake wajen yadda za ku kare wannan suna don Allah sai yadda duk ya kalubalen da muka fuskanta a baya mun fuskance su daki da daki a yanzu ma muna sarin Allah sai yadda a gaba gaba ki dai duk wani kalubale da yazo zamu karbe shi haka insha Allah kuma zamu ci gaba da nasarori kamar yadda muka yi a baya kana jin dadin zama kungiyar sosai sosai insha Allah ina jin dadin zama sosai a kungiyar kwallon kafa to me sakon ka ga magoya bayan to ina mika sako ga magoya bayan mu muna godiya ga irin gudunmuwa da kuke ba mu ta zuwa ku yi mana addu'o'i sannan kuna kiran mu ku ba mu shawarwari duk muna jin dadin haka muna godiya sosai mun gode Pele na gode kwarai da gaske Pele kenan ɗaya daga cikin ƴan wasan kamar da na ga muku zamu tattauna da su ɗaya bayan ɗaya kuma mu je da suke Pele mun gode kwarai da gaske haka kuke ko ga kuma ɗaya daga cikin shi ma ƴan wasa wanda ya yi fice kwarai da gaske kuma ya takarawa wajen ba da gudunmuwa a cikin shirin ina sunanka Salisu Idris Salisu Idris wanne ne nickname din ana ce mun bala bala ga nasarori an samu a Tudun Wada United ya kake ji gaskiya ina jin farin ciki kuma ina jin daɗi da nasarar nan da Allah yake ba mu saboda kwace-kwacen mu da su players din muna abin da ya kamata kwace-kwace suna ba mu tallafi ta gurin abubuwan da za mu zo mu yi kuma sannan players mu an samu haɗin kai da addu'o'i da ake shi yasa Allah yake ba mu nasara akan abubuwan da muke kuma gaskiya kowa yana yi da gaske Tudun Wada yanzu ta zama kowa ya santa eh ni kallon ta nake kamar filas haka nake kallon Tudun Wada to kalubale yake wajen kare martabar ta gaskiya kalubale ana samun kalubale da yawa saboda kowa yana sa ido ya ga abubuwan da muke a ciki wancan ana sa ido nan ma ana sa ido kurin dai mu abinda muka dauka muna iyayen mu ne kuma Allah yana taimakon mu a harkar nan shine kurin me kuka shirya wajen kare martabar ta mun shirya za mu ba da karfin mu da kudin mu da lokacin mu saboda mu samu nasara wanda suke kashe mana kudi a cikin harkokin nan su ma su ji dadi a fada su kunya kenan insha Allah bala mun gode kwarai da gaske to masha Allah na gode kwarai da gaske kamar da na ga muku ƴan wasa ne da suke da nagarta da kishi da kuma san wato su kare martabar ita kungiyar a ko da yaushe kuma kamar yadda kuka ji daga bakin su me kungiyar wanda yake tallafa kungiyar mutum ne da yake da nagarta da kishi na ganin ya bunƙasa ci gaban matasan yara da suke tasowa musamman yankin Tudun Wada da ke yankin kalamar hukumar Nasarawa abin da ya sanya aka gina wannan club din kuma kawo yanzu kungiyar take ta kokarin yadda za ta fitar da kanta kunya na gaya muku ƴan wasa ne daban-daban waɗanda suke ciki ciki kuma har da shi wannan ɗaya daga cikin ƴan wasa ya sunanka Assalamu alaikum sunana Najib Musa Ahmad Usamat Najib Musa Ahmad Najib Musa Ahmad akwai nickname din da ake fara ana ce mun Zola Zola yaya Tudun Wada United Tudun Wada alhamdulillah ba abin da zamu ce sai godiya ga Ubangiji duba da irin nasarorin da muke samu a nan tafiya ta mu da kuma goyen bayan da muke samu daga shugabannin mu to ba abin da zamu ce ni Allah ya saka mu sa kai da wasanni yanzu kuna yi a cikin gida bayan wata nasara da kuka samu a halan cup a gago kun zo karshe wasan karshe ga wani ana buga a nasarawa ga wani can an ce shi maku ne baka ganin kamar yayi yawa a ba wani yawa ai mu wannan kadan ne daga cikin aikin da muka fara kenan a wannan season din nan saboda shirin da muka yi insha Allah ba za mu gaza ba mun yi a baya
wanda suka fi wannan tubarantar na wannan dama jira miki mu kuma dama kullun akan aiki miki to insha Allah haka za mu dora da kan inda muka tsaya mun gode kwarai da gaske zola mun gode kwarai daga captain kai muna godiya kwarai da gaske shi ma ɗaya ne daga cikin yan wasa kuma kuma yadda kuje ya fadi irin kalubalen da yake gaban kungiyar kuma da kuma irin tunanin da suke da shi wajen yadda za su sa kungiyar nan ta kai ga gaci musamman wasannin da muka ga muku za a fara a ranar Juma'a idan Allah ya kai mu wasan da hukumar kula da gasar wasanni na ajin matasa suka shirya domin wato fafatawa tsakanin kungiyoyi daya daga cikin shine Mubarak tsohon dan wasa ne a kungiyar wasan kwallon kafa ta Kano Pillars kuma yayi fice kwarai da gaske Mubarak yanzu ga ka a cikin kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada ya kace ji eh to alhamdulillah mun dawo team ɗin nan muna so mu bada gudunmawa daidai iyawunmu da kuma nasara da muke so mu daga team ɗin nan ya zama wani abu insha Allah muna fatan haka kamar yanzu ga wasanni za a fara musamman ranar Juma'a za a fara wani gagarumin wasa a nan jihar Kano wanda hukumar wasan kwallon kafa ta ajin matasa ta shirya ya kalubalen yake kalubalen zai zo da kalubale sosai amma da yardar Ubangiji Allah Ubangiji zai taimake mu kuma za mu yi nasara har mu kai ga cin inda muke so kungiyar Tudun Wada ta taka rawa a gasar ajin matasa menene sirrin to sai mu ce ga baki da alhamdulillah kai za mu ce wannan daga kama daga Allah ne ba nasara daga mu bane da fans kwacha-kwaci team managers din mu da kuma addu'a da muke yi wannan ita ce gaskiya ya kake ganin makomar kungiyar da kuma yan wasan nan gaba ba zikirin saboda da yardar Allah za mu samu abubuwan da muke so da mu gabaki daya da masu kungiya insha Allah ya kuka shirya wa kalubalen da za ku tara ga kungiyoyi da ciki da waje a jihar Kano insha Allah mun shirya tsaf kuma we are ready to ga duk abin da muke so mun samu insha Allah menene sakon ka ga kungiyoyi to su shirya Mubarak mun gode kwarai da gaske Mubarak kenan ɗaya daga cikin yan wasa a kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada kamar da kuke ji ya ce ya aika sako ga su kungiyoyin da za su fafata da su musamman a wannan gasa da kuma sauran gasa da za su fafata a cikin wannan shekarar da za a gudanar da yan wasan ɗaya bayan ɗaya muke tattauna da yan wasan domin mu ji irin yadda suka dauki kungiyar da kuma irin shiri da suka yi wajen kare ita martaba wannan kungiyar da za a ce ta yi fice ba a jihar Kano ba a Najeriya ina sunanka Aminu Ali Muhammad Aminu Ali Muhammad me kake buga miji fitla tsakiya kenan eh kana daga cikin wanda suka fafata a gasar wasan da aka buga sosai makwa to ya kalubale yake kai akwai shi fa sai juriya kawai aikin bawa hutu ne ba hutu eh amma kuma muna godiya bisa chairman din mu da team manager din mu da coaches din mu irin abubuwan da suke mana shi yasa muke jajircewa in Allah da babu ba su kunya ba yadda kuke taka rawar gani musamman bayan kun dauko wancan kofi da kuma da kuke fafatawa a gasar wasan kwallon kafa ta halal da ake bugawa a dorai babba da wacce ake buga a nasara ya zama kamar barazana ne ga sauran kungiyoyi a jihar Kano me zaka ce sosai makuwa saboda duk wanda muka hade da shi insha Allah to zai ji a jikin shi saboda Tudun Wada United an gina ta ne bisa nasara duk inda muka je shi yasa ma muka yi nasara anan kuma muka tafi jihar Imo can ma muka yi nasara shi yasa duk sauran gasannin ma insha Allah su ma za mu yi nasara menene sirri eh sirrin kawai addu'a da kuma jajircewa shine sir mun gode kwarai da gaske to wallahi kamar da kuka ji shi ma ɗaya ne daga cikin yan wasa kuma kamar da muka ga muku shiri ne nan musamman da Jego Online TV takan gudanar a kungiyoyi domin zafarar da yan wasa matasa da kungiyoyin domin tallata su a duniya a ga irin abubuwan da suke da kuma da yan wasan suke a koda yaushe ɗaya daga cikin yan wasan shine dan gaba ne a wannan yana sunanka Michael Peter sunana daga nan Kano jihar Kano ina buga ball a Tudun Wada United wato attacking kaje Imo ni ban je Imo ba da su amma ina nan dama ina training da su amma ban samu lokaci na je ba to ya kungiyar Tudun Wada to kungiyar Tudun Wada dai na gode ma Allah da nazo na hadu da su suna kokari ni ma nazo na kara effort ina so dai ayi abin dai a team a tafiya ta ya kake ganin makomar kungiyar to gaskiya kungiyar dai na gode ma Allah suna abin da ya kamata dai su yi ma players gaskiya suna yi ma abin da ya kamata su yi ma players unfortunately komai da ne da ke bukata dai ina kira dai komai ya na dan kira za a yi mai
ƴan wasa suna samun abin da ke bukata gaskiya ƴan wasa suna kokari ka gamsu da yadda kungiyar take na gamsu da yadda kungiyar take me kake so kungiyar ta zama nan gaba ni dai nan gaba dai ina proud dai insha Allah dai mu samu matsayi na gaba ba wannan matsayin da mu buga yanzu ba mu samu matsayi na gaba wanda a Najeriya dai a kalla a san da mu ba wai mu buga wannan ba mu yi maintain ni buri na mu samu kusake zuwa gaba mun ƙara zuwa gaba ka shirya wannan kalubalen insha Allah na shirya mun gode kware da gaske dai daga cikin ƴan wasan kenan kuma kamar yadda wato al'ada take shine mu tattauna kuma da mai horarwa domin mu ji irin kalubalen da shi wannan kungiya yake ga mutare da shi mai horarwar zaka gabatar da sunanka Allah ka lafiya sunanka sunana Anas Muhammad to Anas shigo gaba sosai domin a ganka Allah ka lafiya ni gana kai ne mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada kuma aka samu irin waɗannan nasarori yanzu ga wasu abubuwan a gaba gasar wasan kwallon kafa ta Gago a Halam ga kuma gasar wasan kwallon kafa ta Halam dai da ake buga a Nasarawa yanzu ga wani wasa za a buga ranar 24 ga wata kuma kuna ciki wanda hukumar dake shirye gasar lig-lig na matasa na kasa suka shirya ya shirin kai ke coach to ka san shi wasa inda yake fara a kullun take dinka competition ko ne face match wannan face match da zan bar mu ga na on Friday ina so in fara ganna gama da shi ina gama da shi take ina second match ka shafa dan irin waɗannan abu to ai da mun kasan shi ake haka yake ai ai ba zan ce koyi ko bi coaching ko bi zan je in ban gama da face match sin sa in ballin in gama na gaba na kenan na gama na gaba na na take in na biyu zan gama da shi man Allah ya yarda zan je na uku gama da shi da haka in je inda aka fito da kofar na ganshi kawai in ido hudu da shi ko mun ta kare wato idan na fuskanci ka yana da muhimmanci cin wasan farko ai important abu da man ai face match in sam 3 point nan na kallu rago miska buga point nan ne su na san insha Allah wannan zako ni point ta nan zan hada ya zan nan wannan shine karo na farko da za ku zo jihar Kano ku buga irin wannan gasar kwatankwacin wacce ku buga a Ibo ya kake tunanin yadda magoya baya a jihar Kano za su kalle ku wallahi ina so in faranta magoya baya in tsaje labarin cewa na je Ibo na yi abin da ba ta bayi ba ina so a jihar Kano cewa gaskiya ne da ya gudda ma ya kwata yi wani abu kana ga kana da ƴan wasan da su Allah na da ƴan wasan da ku an yake buga sai buga mu menene sakonka ga shi shugaban kungiyar a shugaban kungiyar na gaskiya he musa godiya mutane mai ta sa godiya dan gaskiya duk abin da muke yi da gudun musu muke domin a harkar bal a Najeriya ko a ina ne dan bal ya san a taimake shi shi kuma gaskiya da zai gudu dan bal din ya taimake su duk wani ke bukata ta wani abin nan shi amma ko na ga shi amma zai ce a je ai kaza kawai wannan yasa ƴan ballin musna din cewa ko in ba su bi da shi kunya ma to me rage musu wato ba ku da matsala ba wannan matsala da shi wajen daukan nauyi daukan nauyin mu duk wannan ba wani da kuma kasa gaskiya coach menene sakonka ga magoya baya magoya baya sai mana addu'a ta fatan akari insha Allah zan kwanta musu in Allah ya yarda coach mun gode kwarai da gaske mun gode kwarai da gaske kamar da ku ji mai horarwa na kungiyar kwallon kafa ta Tudun Wada kenan muka tattauna da shi kuma ya faɗi irin shirin da yayi musamman wasan kwallon kafa da za a buga ranar Juma'a idan Allah ya kai mu kuma ranar Juma'a da muke sa ran Allah da Jegus Online TV za ta halarci wannan wasa kuma za ta ci gaba da kawo muku wasan da za a gudanar tun daga farko har ƙarshe a koda yaushe fatan mu ai subscription lokacin da ake kallon wannan wannan tasha kuma a danna mana raki kuma a ci gaba da bibiyan mu kuma kofar mu a bude take domin leƙa lungu da sako domin kawo wa mutane irin yadda kungiyoyi suke shirye-shiryen su da kuma irin yadda suke takarawa tare da tallata manufofi da kuma tallata 'yan wasa na jihar Kano shine manufar wannan tasha domin duniya ta gansu a ko'ina mun gode